abba gida gida abba. Abba gida gida abba. Abba gida gida abba. Yawo Muhammadu mai kawo da tare da yan kunne yaro. Bara kake kenan. Ba bara bashe ba. Yaro tun da lamoto da ka gida ake cewa abba gida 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 gida. Abba ɗaki ko. Allah sarki baba. Shi wannan abba ɗaki yake ko a gida. Ba ya yawo ne? Ko kuma a ce baka san abba gida gida ba, amma ai ka san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda ya gwamna can da ko na baya. Shi to ai baka san wani abu ba. Ai shi ya tsaye mana da Abba K Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Zai mana aiki. Shi ne gwamnan Kano insha Allah. A Kano zai zama? Nan da sati dai muke sa rai gobe. To alhamdulillah. Allah ya shi. Mun kai ma ka bi kenan. To kuma abinda Kwankwaso yake so ai mun muna so. Da. In ga wanda kawo mota baba. Dole ne. Haka. Ai dole kyautata ma. Ai haka. Yawwa. Madalla. Nagode. To baba, in goya ka ne ko ka kama? Ba komai. To. Ai a fata ne na ufa. Okay to. Amma na mangaro shi. Allah ya tsare. Nagode.